Buhari, zaben bana da yake zowa, me ka shirya wa ɗan takarar da ka tsayar? Ba a yi tanadin wani abu ba? Na ce ka ci gidanku. Ok, kun riga kun shirya kenan. Muna da arziki. Yana gabaracin wuya kamar marikin lema. To ko za ku gaya mana ta yadda za ku bullo wa abun? Cin hanci da rashawa. Amma kai baka da hankali ko? To kamar nawa za ku ba wa 'yan Najeriya su zaɓe ku? 20,000. Gaskiya alakurcen ka kake. Kai ma a ciku na dawo kanka. Saboda me kake so ka zama shugaban ƙasa? Nuna cewa ina da 'yancin tsayawa. Tabbas. To yanzu idan ka hau mulki, wannan aiki za ka fara yi? Na kasuwanci, kafa kamfanoni da sauransu. Saboda suwa za ka yi aikin kenan. Matasa don su samu ayyukan yi ba kamar yanzu. Shin da gaske ne shugabanninmu ne yanzu suna sace kuɗin talakawa? Akwai gaskiya cikin wannan. Abin da za a yi shine da Kai dalla mana shi. Banza ɓaran gobe. To idan ka hau mulkin suwa za ka fara tura musu? EFCC. To ai an ce wanda za ku kara da shi a zaben ba cikakkiyar lafiya gare shi ba. Akwai gaskiya cikin wannan. ya tafi. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.